magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Tabaraka sarki ka gyara duk aikina, ka dafa mun cikin mafi yawan lamurana. Idan na yi mutan gari su so baitina, dinga nishaɗi da sun jiyo muryana. Kamani da aikin da za a ce na yi barna, ka kare ni da sharrukan abokan gaba. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Dubu da salati Ubangiji ninninka, abun masu Muhammadu bawanka. Wannan da ka yi ko da daukacin aikinka, ga wanda ya amshe shi babu shi ba hauka. Nufe mu da haske mu gana duk hanyarka, dukan aiki karka sami don zamba. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Bari da baran nan da na yi nufin wakewa, matar Nura Khalil majinginar talakawa. Tana ba ku tana faɗin ku yo dawowa, mai hannun kyautar da mata yin dubawa. Ta ba talakawa domin su bar kokawa, halin kyautar nan na mama ta yi gadowa. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Bari da baran nan da babu mai zaginta, cikin Katsinawa bare ayo nuna ta. Maman Saratu diyar da ba ta san mai wauta, maman Abbas ba kamar uwar daki ta. Maman Tarik wanda ba ya san mai keta, maman Farhan auta da ba ta san raini ba. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. Fari da baran nan garkuwar talakawa, mai share hawayen mata da ke kokawa. Hakan ne ya saka kullum suke dawowa, gidan Nura Khalil kofar ta yi budewa. Tana cewa kar a dinga kullewa, saboda mutanen da ke zuwa karbowa. Magautanki ba za su daina jin kunya ba. Bare da baran kutar mutan Katsinawa, matar Nura Khalil ke muke wa maraba. To kusan dukkan arzikin da ta yi mikawa, wurin Nura Khalil nan take karbowa. Domin rijiyoyin ta yau nufin badawa, kuga amsowa take tana miƙawa.
kama Hajjazi na gari ki gane na isa kuwa ki kama ni ki kai ni sarfa gandun baiwa wurin Nura Khalil ki kai ni ban dawowa ki ce motar nan a bani na yi tugawa Magautanki ba za su daina jin kunya ba, bari da barin kun ga 'yar mutan Katsinawa. Matar Nura Khalil ke muke wa marama. fari da baran nan uwar zuma yar baiwa ki tashi ana binki baki kowai gowa inda ke yin zaton kikin zarcewa suna kawowa kina shirin miƙawa turan giwa kin wuce ayo turewa kuma magautanki ba za su daina shan